don haka ya kamata mu tsaya nan ko dai mu ansa tambayoyi duk da bismillah. Duk da kuna ganin abin da Allah ka yi, Allah shi ka nuna gudana marin jayen da babu wanda ka iya rinjaya ta. Duk wanda kun ka gaina wa Allah iskanci kyale shi Allah yi. Duk duniya yanzu wannan rashin lahiya duk duniya ta zama wa'azi. Coronavirus din nan Allah ya turo ta na don ta zama izina ga masu lura. Azaba ta Allah ya turo ma kafirai, shahada ta Allah ya turo ma mu'minai. Ya ku al'umma, wallahi wasu ayoyi na Alqur'ani in kana karanta su kana karanta tafsirin su ba za ka fahimci tafsirin su ba sai irin waɗanga waqa'iq suna faruwa. Sai ka ji Allah madaukaki na cewa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batashan fanaqabu fil biladi hal min mahiz inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a huwa shahid. Allah madaukaki na cewa nawa ne mun ka halakar gabanin waɗanga arnan, gabanin waɗanga kafirran da suke faɗa da kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batashan, waɗanda sun fi su ƙarfi na tattalin arziki, sun fi su ƙarfin mulki, sun fi su duk abin da suke ji. Da musibar ta zo Allah ce fa naqabu fil bilad, sun ka kai sun hakomo a cikin garuruwa. Malamai sun ka ce fi'ili madina na waɗancan mutanen da Allah ya halaka suwa. Ma'ana in bala'i ya zo su kai su komo irin yadda yanzu ga anan bala'i ya kai ya komo coronavirus duk duniya ta zama matsala. Kafirai dama da hagu babu inda za suna. Yanzu ba ku ganin kasashen da ka tinkaho da suna jin su ka sarrafa duniya sun zama abin tausayi. Don Allah wannan bai zama wa'azi ba. Wa naqabu fil bilad hal min mahis inna fi zalika la zikra. Allah ce game da irin haka in kare ƙasa tana ji da kanta in maishe ta abin ban tausayi, akwai wa'astuwa, akwai tunatarwa liman kana lahu qalbun, ga wanda yana da zuciya ta fahimta abinda ake nuhi da qalbun anan aqalun, liman kana lahu aqalun sahihun, ga wanda yana da hankali lahiyayye aw alqasam aw huwa shahid, ko ya jefa saurare ne yana halarce ba kunnuwan jaki bane. Ya ku al'umma, yanzu a nan Najeriya coronavirus bata zama wa'azi gare mu ba, ta zan ko bata zama ba. Ku diba abinda ka faruwa Kaduna, wanda ya hana mu mutane sallar jam'i da nuhin kasu ɗauku corona, sai Allah ya kare waɗanda sun kai sallar jam'i ya kai mai coronavirus. Don Allah wannan ba wa'azi bane. Mutanen da sun kai sallar su ta jam'i akwai wanda coronavirus ta sama, sai Allah ya ɗauki coronavirus kai mu wanda ya hana sallar jam'i. Wallahi wannan wa'azi na ya kamata mu ji tsoron Allah. Abinda muke cewa dan uwanmu ne musulmi mu yi mai roƙon Allah ya warkar da shi, muna roƙon Allah ya sa ya zama kafara gare shi, kuma ya zama izina, ya zama wa'azi ga wasu waɗanda ba shi ba. Amma wannan bai wani jan kunne na wanda Allah ya ma mutanen Najeriya. Bai kamata ku yi tunani ba. Yanzu kuna tsammanin inda babban malamin musulunci malam Sani Yahya Jingir na coronavirus ta sama da yanzu ba ana istihza'i ba, ana izgili, ana cewa kaudina. Don Allah ya to yanzu don Allah shi wallaka mai. An kare ko ina, an yi ƙarya, an yi duk abin da ake yi, an saboda ka a samu kaza. Yanzu wallaka mai, ku faɗa muna wanda ya laka mai. Irin wannan naman zon Allah ya faɗa da shi game da larabawan jahiliya. Annabi ya ce la'adawa. Saboda ni, saboda larabawan jahiliya su sun ɗauka ciyo tashi ya kai daga wani ya koma ga wani. Annabi na ƙoƙarin kashe wannan, sai ga jahiliya ta koma dawowa. Yanzu 'yan boko aƙida sun yi tsayin su. Wallahi in mai korona ya shiga masallacin bala'i ya sabka, kowa hadari. Kuma an ka samu mutane maimakon a yi ƙoƙari a jawo hankalinsu, a gyara musu aƙida, gaba ɗaya an ruɗe tashin hankali. Jama'a waɗanda suka sallar jam'i akwai abin da ya same su. Mu mun kai sallar jam'i, in kai gudun haka a gane ka mu mun kai, wanda duk adda wuta ya samu. Sallan mu ta yi ko ba ta yi ba? Sallan mu ta yi ko ba ta yi ba? Duk wanda kun kaji yana maganar cewa ai ga dalilan mu na cewa ba a sallar jam'i, har yanzu maganar da nake muku babu wanda ya kawo dalili. Ita dai maganar tahornuwa tun satin da mun kai magana mun roshi wannan maganar cewa annabi ya ce in ka ci tahornuwa ka taho masallaci, mun riga mun kare da wannan. Sai mun ka ce in coronavirus ta kama ka, annabi ya hana ka tahowa masallaci. Sai a ce a ruhe muna masallaci. To amma kun san abin mamaki, akwai shubuhi da ake kawowa. Tsakani da Allah duk malaman mu na muna girmama su, muna mutunta su, amma tsakani da Allah ku diba izgilin da ake wa wasu malamai, wai ai kauyawa na ba su san rayuwa ba. Yanzu don Allah a dibi irin dattawa, ku dauki Dr. Ahmad BUK Bamfa, sama da shekara 50 yana wa sunnar manzon Allah hidima. Ku dibi irin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, sama da shekara 50 yana wa sunnar manzon Allah hidima. Irin su Sani Yahya Jingir, irin su Malam Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, irin su Malam Bello Aliyu Yabo, waɗanda gwaraje na suna wa sunnar manzon
manzon Allah aiki wai ai ba su fahimci rayuwa to suwa sun ka fahimci rayuwa mi Allah hinsu sun ce mu dalili muka so kuma har yanzu ba a kawo dalili ba amma ana kawo shubha daga cikin shubhar da ake kawowa mun ce a sunnar manzon Allah ba wani sahabi ko fara guda wanda ya taɓa ba da sanarwa cewa in alloba ta zo saboda tsoron alloba kada a zo masallaci a dakatar da sallar jami'i amma tsakani da Allah wasu sun yi dumumuwa waɗanda ba su dace ba muna mutunta su muna kimanta su a matsayin su na malaman amma maganar da sun ka kawo ba ta da alaka da maganar da ake yi me sun ha kawo sai sun ka ce a'a duk wanda ya ce ba a taɓa rufe masallatayya ba ya ce dai karatu ne abbe kai can ba ai akwai dalili ko karanta siyaru alamin nubala ta babban malamin imamu zahabi ya kawo magana cewa wani lokaci shekara ta 400 da ƙari an samu alloba har an ka rufe masallatayya sai mun ka ce a karamakallahu wannan ciwaciwa ba ta ba a sake kawo wata ina gayyatar ku ya ku jama'a mai so ya koma ya kalli abinda imamu zahabi ya faɗa a cikin siyaru alamin nubala haka yake juz'in na 18 shahi na 311 anan ya kawo tarjama wani babban mutum wanda ake kira amirul mu'minin ana mai lakabi da Abu Ja'far Abdullahi bin Abdul Qadir karkashin tarjama tai ya faɗi wannan allobar da ta faru a Qur'aba yace tarihi bai taba kawo irin ta ba kuna fahimta mi imamu zahabi yace fa baqiyatul masajid mugallaqa masallatayya sun kawayi gari wato kukkulle kuna fahimta babu masu sallah a ciki har an kai mata suna ana ce mata cewa shekarar yunwa babba kuna fahimta abinda imamu zahabi yace fa baqiyatul masajid mugallaqa kuna fahimta masallatayya sun kawayi gari kukkulle sai malaman sun ka ce wai an ruhe masallatayya saboda allobar imamu zahabi yana maganar an yi alloba mutane sun mutu babu masu zuwa sallah masallaci don haka masallatayya sun ka zama ruhe wanda da malamin da ya ce malamai sun ka bada fatawa a kulle masallaci muna kalubalanta ce ba ya fito ya abin nan ba ya nuna littafin da za a ga wannan kuna fahimtar wannan don haka ba a ciwa cikin addini imamu zahabi yana magana kamar yanzu dan Najeriya ya ce ai mu ma mun ga auruhe masallaci sai mu ce ina ka ga auruhe masallaci sai ce ka tafi cikin bama lokacin 2002 shekara ta 2013 sai da masallaci sun ka zama kulle sai mu ce ba shi muka magana ba wannan bala'i na mutanen garin an haka she babu masu sallah kuna fahimta amma abin da muka cewa wata lajana ta malamai ta haɗu ta bada fatawa alloba ta taho a ruhe masallaci shine mun ka ce babu dan da ka nuna wa in akwai ya nuna littafi na tarihi ingantacce ko wani asar daga wani sahabi babu abin ya koma kame to ba shi zai baka mamaki ba sai wani malami ya zo ce a ai ita sallar jam'in ai ma an dauke ta akwai a azar wannan akwai wani ahli sunna da bai san akwai a azar da ka dauke sallar jam'i ba babu shi amma abinda mun ka ce yanzu wannan duk dumin da aka yi fa duk garin da coronavirus bata bayyana ba suna ne garin da alloba take ba yanzu jihohin Najeriya jiha 19 in ka cire Abuja Bauchi Kaduna duk waɗannan jihohin ba su da hukuncin alloba amma a sunnar manzon Allah duk hadisin da za a kawo ku kalli hadisin abinda manzon Allah ka ta iza wa ka bi baladin in alloba ta afko gari tsakanin ku da Allah ta hito duk hukuncin da za a yi in ta abu duk garin Sokoto akwai wanda ta bayyana cewa yana da coronavirus to kawai sai wani yana wani gari ya bada fatawa wai a kulle masallatayya kuma shi as-sunna a wa shugaban to ka kulle muna masallatayya kuna bayyantar wannan wai sai wani ya zo wai hujja ya kasun ya basuwa ai muna da hadisi ingantacce manzon Allah ya yi magana hadisin Abdullahi dan Abbasin a karamaka Allah faɗi hadisin sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sami an-nidaa falam ya'ti duk wanda ya ji kiran sallah bai zo ba fala salata lahu illa min uzuri bai da sallah sai dan uzuri sai ce to coronavirus hadari ta uzuri na yana cikin azar wanda ba sai an taho ba sai mu ce a karamaka Allah ka koma ka karanta fiqhun hadisin don mu muna da hadisi ingantacce a sahihu muslim annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin Abu Huraira yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani makaho ya zo wurin manzon Allah kuna fahimta Abu Huraira yace wani makaho ya zo wurin manzon Allah yace ya rasulullah laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid banda dan jagora da zai kai ni masallaci akwai matsala ko babu yace laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid banda dan jagora da zai kai ne masallaci me yake son ai mai rangwame bara hasalahu rasulullah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai rangwame annabi ya ce tahiyarka Abu Hurairah ce falan ma walla yayin da makahon ya juya baya da'ahu sai manzon Allah ya kira shi yace hal tasma'u nida kana ji ai kiran sallah qala na'am yace ina ji manzon Allah ya ce fa ajib ka karba ya ku al'umma makaho bai iya haduwa da maciji bai iya haduwa da matsala
gashi ya faɗa manzon Allah bai da dan jagora, manzon Allah ya ce ka tafi masallaci, balle ciyon da tsakaninku da Allah zannul rajihu ne ko zannul marjuh? Zannul marjuhu ne, abin da bata bayyana ba, garin gaba ɗaya babu alamata, wai kawai wani ya ce wai a kulle masallatayya shi a shari'a, wai an kai abin da aka yi izgili akai, ana juha'i. In kuna ganin comment ɗin da aka wa wasu malamai hankalinka zai tashi. To mu abin da muka cewa waɗannan malaman mu na dudduka, duk wanda ya taba su ba mutum su ce komi, mu ko wace riga a gare ka muna da irinta, amma wanda ka magana mu bashi amsa, wanda ya cincinta a bashi amsa. Kuna fahimta? Wanda ya cincinta, wanda abba kowa ba komi ba a wannan fagen ba za a bashi amsa ba. Allah ya ji kan Ibnu Zanji yake cewa wa ma shay'un asarra ila al-la'im idza shatama al-kirama min al-jawabi mutarikatu al-la'im bila jawabin ashaddu alayhi min murr al-azabi. wa ma shay'un asarra ila al-la'im, ba abin da yake horanta makaskantacce rayuwa idza shatama al-kirama min al-jawabi, in ya zagi masu daraja min al-jawabi ka ba amsa. Ma'ana kamar a samu wani kaskantacce yayi posting yayi miyagun maganganu ga wani malamin addini, to kakka ma tsaya bashi amsa, ba tsaran ka bane, ina ruwanka da shi tunda jahilina, dan boko aqida na bai karanta addini ba. idza shatama al-kirama min al-jawabi mutarikatul la'im bila jawabin, a kyale kaskantacce ba a bashi amsa ba, ashaddu alaihi min murril azabi, ya hi tsanani gare shi daga tsananin azaba. Mu abinda muke cewa muna roƙon Allah ya kare duk inda musulmi yake daga allobar corona, amma dai ku sani muna nan bisa dagan mu, ba wani dalili har yanzu wanda ya ce akwai dalilin. Mu abinda muka ce ya hito, mu mun ce babu, ya hito ya faɗa ma mutane inda za a ga dalilin. Ciwo bai bayyana ba ka hana ma mutane sallar jami'i. Wai kun san yanzu mutanen Najeriya cikin mutane miliyan 200 da ƙari da a gare mu, mutum miliyan nawa ya hasarar jama'a? Akwai wanda ya san adadi ne? Jama'a wannan bai kamata cewa mu ji tsoron Allah ba. Malaman da sun ka bada fatawa ba su kasu muke yi ba, saboda ni mun san gwarajin malamai ne na sunna, amma tsakani da Allah akwai waɗanda maganganun da suka yi wallahi ba za mu kyale waɗannan maganganu ba. Duk wanda yayi maganar da ya kamata a bashi amsa za mu bashi amsa, don mu ba mu ce wai sai ka taho masallaci ba, cewa mun kai mu za mu zo masallaci. A gwamnatance Najeriya in wani ya ce bai ko masallar juma'a akwai wata doka da za a yi mai? To don mi za a cewa don ya ce zai yi sallar juma'a wai a ce a kama shi, a zo a ɗaukar mai mataki? Yawa gwamnati ta waye sai mu ce a karmaka Allah akwai wani dai da ka aika ma na hura, mu ba mu so kowa ya aika mana na hura. Kuna fahimta? Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah game da waɗannan abubuwa, kuma wallahi waɗannan malaman na sunna duk wanda ka taba su wallahi zai kaskanta. Allah ya ji kan Ibnu Asakira yace luhumul ulama masmuma wa ahdatullahi fi hataki muntakisihim ma'luma. Naman malamai da ka gani guba ne, virus ne. wa adatullahi fi hataki muntakisihim ma'luma, al'adar Allah wurin kaskanta duk wanda yace sai ya ci mutuncin su abu ne wanda yake sananne. Ibnu Asakir yake cewa duk wanda ya ci gaba da cin mutuncin malamai ibtalahu Allahu bi mautil qalb, sai Allah ya jarabe shi da mutuwar zuciya. Kaga malami ana gani ne malami amma ya kama yawon bara, bai gidan wanga akwai kaskanci da yake kamar wannan? Ba ku shan mamaki wai wani malami ya labe ya dauki rubutun wani yayi rubutun shi ya dauko yana yadawa, kusa abin da yake son ya nuna wai ai waɗanda sun ka ce kada a bar masallatai, ma'ana kada a bi umarnin gwamnati, sun yi wannan ne saboda ba su kalli abin da hanyoyin guda hudu ba, hanya guda sun hakalla. Wace hanya sun hakalla? Hanyar tauhidi. Ba su kalli usulul fiqh ba su kalli kaza ba. Yanzu don Allah, in bancin rashin sanin abin da kake, yanzu wa iya kallon Dr. Ahmad Biyu ke ce bai san usulul fiqh ba, wa iya kallon Malam Abdulrazak ya haifan ya ce bai san qawaidul ilmiya ba, wa iya kallon Malam Musa Ayuba Luka ce bai sani ba, wa iya kallon Malam Bello Aliyu ya ce bai sani ba, wa iya kallon Sani Yahaya Jingir ya ce bai sani ba. To wai abinda ake son a nuna a dai kaskanta wasu malamai, to baka iya kada girman wanda Allah ya ba girma. Saboda haka mu abinda muka cewa fatawan mu tana nan, duk wanda kun ka ji yayi muku magana ku ce akramaka Allah to ka kawo dalili. An sa wani garin nan wallahi ya ban tausayi, ɗan yara sun haka mu bugawa, wai zai ce to ai zamanin manzon Allah wanda a virus Abu Jahali, yanzu kuma zamani ya canza, wanda sai mu ce amma malam baka kusa abin da hake yi ba. Kuna fahimta? Don haka wannan ka'ida tana nan, kuma duk wanda bai ji daɗi ba matakin da duk ya kamata ya ɗauka. Mu abinda muka cewa Allah ya ƙara kawo muna sauki game da waɗannan matsaloli. Duk inda bala'i ya sauka Allah ya kuranye, kafirran duniya Allah ya ƙara musu bala'i, musibar ga inda ta kai Allah ka tsaishe ta nan, inda bata kawo ba Allah ka tsare mu. Don haka ka'idan mu tana nan, muna girmama kowa, muna mutunta kowa, amma wallahi duk abinda ba gaskiya ba wanda zamu goya mu baya akai ne. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.